dama fa da akwai alamar mai lafiya haka eh oga wannan collection nasa akwai fure kasa kwano na ga shi hannu gida oga wannan kwano akwai shoket yawwa ke ce mai nan gidan Ni ce. ina mai gidan Baya nan. to zo mana ya gari Ajiya lau. za mu yanke wuta ne in ba a biya ba Ka yi haƙuri, mai biyan ne baya nan. to ya yi haƙuri za ku yi haƙuri ba ku ga haske ba ko za ku yi haƙuri ba ku jona hita ba an dafa ruwan zafi Ka yi haƙuri. ke tsohuwa da Allah ki daina ma wani magiya dan ba ji zan ba kar ma ki haɗa da Allah ki kashe min jiki ki ce wannan ni in ki ce min na haƙuri ke ma ki yi haƙuri ki biya Ka yi haƙuri, mai biyan ne baya nan ya dawo. ke da la gabara da tuma kake mutane maganar da za ta zo a ga miki oga yanke wuta ba zan yanke wuta ba zan yaba fa wannan tsohuwa kamar wannan tsohuwa ta roke ka kace ba a yanke wuta wannan uwar ka ce wannan tsohuwa ko ta oga ce ba daga mata kafa oga ba za a daga miki ni da ke mun sha sa kudi a gidan nan ana biya tudu mai biya bayana a bari ai kaga irin ta shi yasa kake hana mu rawar gaban hatsi wallahi hau kawai sako ma ba za ka ban an ce kai ka ko an ce kai kom oga ka buga mini mari an ce kai ka who are you to ga ni ba zan cire ba kuma nan gurin na gada wuta kuma a ciki ma akwai wrong connection waya ya taba kwano ba waya ya taba nan gashi nan